Algaita Dubstudio. Masu burbudar fassara. Me ke faruwa ne? Wakilai 5 ga sun zo. An gwaye 5 ga su. Sannan goro guda 5 ya zo gurin nan. Ga sadaki ya zo. Saboda haka lallai ki sanar da ni wanda kike so ki zaba. Ayi kokari wannan al'amari a tabbatar da yayi. A duk lokacin da za su zo neman aure na zan turo su gidanka a matsayin kawuna. Ka ce dai kawai na kusa fita daga cikin tsiya. Matukar za ka ba mu abin da muke so, wannan ba komai bane a cikin abin da aka samu. Duk abin da yake so matukar za mu ga masu gidan rana to mu za a yi da mu. Na tara ku anan ne don in cika wani buri na. Tsakanina da ke ki sani Allah ya isa. Zubin ta kamar na marayu ashe mace amana ce. Aiki ne biyo ta kanku. Ba zan taɓa yafe miki ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa banda ke mace ce. Wannan cin mu amana. Bugun numfashi. Life is simple but it's difficult to understand. She is an innocent and neutral lover. Genie Boy Investment Limited in conjunction with United Film Production. The makers of Muradu Ruhi comes back with another suspected back the movie. Bugun numfashi. Hankali na ya kasa kwanciya. Kin taɓa ganin haka ya faru? Wallahi amma ina son ka. Ina matukar kaunar ki. Ta wace hanya za mu bi mu cimma burinmu a kansu? Dan Allah ki daina samu kanki damuwa. Amma menene yake shirin faruwa? Wai me kake so ne haka? Lalle akwai gagarumin matsala. Zai iya kwana a cikin zafi domin ya baki sanyi. Ina da yadda sanyi. Shin me yasa wasu ke haka ne? Mahaukaciya. Karɓi kaddara yadda ta zo. Me kike so ki zama? Wane ne wanda ya cancanci zama a cikin gurbin zuciyarki? Bugun numfashi. Deceiving is the only suspected into another dimension. Bugun numfashi. Zai zama gaskiya. Me yasa ba za ki ba shi dama ba? To babu wanda zai san halin da ake ciki. Ba da tabbacin zama a cikin duniyan nan. Story and screenplay from the wonderful award to the winning scriptwriter Abba Harara, executive producer Dini Boy, producer Mudansir Isyaku Dutsamma, assistant director Kannywood the most talented hero Ibrahim Bala. Yanzu me zaki ce wa mutane? Wallahi ina da mafita. Ku yi haƙuri ku yafe mu. Allah baya yafa haƙƙin wani. Wayyo Allah na. Shine dalilin bakin ciki na. Bugun numfashi director Sinusu Oscar 442. Ke mayaudariya ce. Na sani. Mace amana ce. Na sani. Butulu. Na sani. Me kika sani? Yaudara ta akai. Duk wannan baki. Bugun numfashi coming soon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Anas Tijjani Abdullahi wannan ka da Anas Coach bakin bata. Sako ne zan tura shi zuwa ga masana a gare ni na Najeriya baki daya. Kuma yadda muka saba gabatar muku da fuskocin mu a kodayaushe to yau ma ga Wub season 4 ta fito. Muna kokarin gabatar ita a gare ku. Saboda haka a je a nemi wannan fasta a duk inda aka saba neman fuskocin na a Najeriya ko kuma a garin ku ko a kasuwannin ku domin a zauna lafiya a cikin da kwanciyar hankali da kasuwanci mai lumana. Ba ma buƙatar tashin hankali ko rigima tsakanin mu da ku. Duk wanda ya zo ya kama ku akan fasta Wub ba wa'annan dakarun ba ko mun ce ba wa'annan mutanen ba to ya zo da wani abu sai ku cinta lambobi domin ku sanar da mu shi daga ina yake waye shi wannan fasoci za ku same su a ko ina a sassan kasuwannin mu daban-daban na jihar Kano a kasuwar Bata za ku nemi Sani Samari za ku nemi Masu Doka za ku sami Ibrahim Goro dan Adamu Bata Mansur na Kambene ko kai dukkanin ma kasuwanni da ku sani muna da wakilan mu ku je kasuwar Singa za ku samu Safa Singa ku je kasuwar Kwari za ku samu Shamsu Kwari ku je kasuwar Yan Kura za ku samu Zaba Yan Kura za ku samu Sagir Yan Kura duk inda ku je mu ambata ba a jihar Kano ku je ku tuntuɓi lambobin mu da muka rufe insha Allah za mu gabatar da kayan mu a gare ku ga cikin unguwanni kuma area Limin Kewa Brigade ku je ku nemi Alkanda domin ku nemi wannan fasta a gare mu a cikin gari area Dauri Gaida da sauransu za ku nemi Abdul Oshiya ko ku nemi a insha Allah wannan fasoci za mu shiga da su lungu da sako kakkace sai an kawo maka wannan fasta za ka je ka siya a'a ka je duk inda ka saba neman fasta ko cikin kasuwanni maka ambata ko wani ejen naku da kasancewa yana harkar fasta ka sa ya nemo maka dan mallaki wannan fasta domin ka zauna lafiya kamar yadda muke faɗa muku koyaushe dan kasuwanci muke ba tashin hankali ba ma da buƙatar faɗa dukkanin da muka wannan gari muka faɗa idan kun je ku samu ba ga lambobi nan ku zuwa kasuwan bai shakundin dukkanin su za su iya neman mu. Assalamu alaikum, sunana kan Jummai Profesa mai neman wannan fasa kasuwar ta kokurwan bai yakan garjiya wurin Suleiman ko kuma Abba dan Hujili da fatan
in kunne ya ji jiki ya tsira. Allah ya ba mu sa'a. Abdullahi domin sa shi wannan fasta a gare shi. Abu doka a zauna lafiya. Abu doka aikin nan zai tafi kamar yacce muka tsara shi. Allah da ya kawo mana ƙarshen wa'annan mutanen da suka addabar jama'a. Good. Aikin ya fada. Sorry sir. Baya fitowa daga masallaci har sai karfe 7:30 bayan rana ta fito. Da rijiyar lemu ne ko? Kan ciki. Bisa alamun wannan shirin da na ji kayi lallai da akwai batu a bakinka. Yau Sakali za su haɗu da wani abokin aikinsa. Bisa dukkan alamu za su tattauna ne a kanmu. Ba na tunanin cewa wani abu zai faru. Ka gane ko? Lissafi! Masoya masu bibiyan kamfanin Yusuf Zamani Record za ku iya samun wannan kayataccen shiri namu a wurin 'yan downloading da YouTube channel ɗinmu mai suna Lissafi TV. Maza ku garda ya ku danna mana subscribing kana kuma ku danna ƙararrawa a domin samun sanarwa da zarar mun fara turawa. Mun gode. Faruwa ne wakilai 5 ga sun zo, an gwaye 5 ga su, sannan goro guda 5 ya zo gurin nan, ga sadaki ya zo, saboda haka lallai ki sanar da ni wanda kike so ki zaba. A yi kokari wannan al'amari a tabbatar da yayi. A duk lokacin da za su zo neman aure na zan turo su gidanka a matsayin kawuna. Ka ce dai kawai na kusa fita daga cikin tsiya. Matukar za ka ba mu abin da muke so, wannan ba komai bane a cikin abin da aka samu. Da abin da yake so matukar za mu ga masu gidan rana to mu za a yi da mu. Na tara ku anan ne don in cika wani buri na. Tsakanina da ke ki sani Allah ya isa. Zubinta kamar na marayu ashe mace amana ce. Aiki ne ya biyo ta kanku. Ba zan taɓa yafe maki ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa banda ke mace ce. Wannan ya cin amana. Bugun numfashi. Life is simple but it's difficult to understand. She is an innocent and neutral lover. Genie Boy Investment Limited in conjunction with United Film Production. The makers of Muradu Ruhi comes back with another suspected back the movie. Bugun numfashi. Hankali na ya kasa kwanciya. Kin taɓa ganin haka ya faru? Wallahi amma ina son ka. Ina matukar kaunar ki. Ta wace hanya za mu bi mu cimma burinmu a kansu? Ba Allah ki daina samu kanki damuwa. Amma menene yake shirin faruwa? Wanda kake so ne haka? Lalle akwai gagarumin matsala. Zai iya kwana a cikin zafi domin ya baki sanyi. Ina ta yadda sanyi. Shin me yasa wasu ke haka ne? Mahaukaciya. Karbi kaddara yadda ta zo. Me kike so ki zama? Wane ne wanda ya cancanci zama a cikin gurbin zuciyarki? Bugun numfashi. Deceiving is the only suspected into another dimension. Bugun numfashi. Zai zama gaskiya. Me yasa ba za ki ba shi dama ba? To babu wanda zai san halin da ake ciki. Ba da tabbacin zama a cikin duniyan nan. Story and screenplay from the wonderful award to the winning scriptwriter Abba Harara, executive producer Dini Boy, producer Mudansir Isyaku Dutsamma, assistant director Kanye with the most talented hero Ibrahim Bala. Yanzu me zaki ce wa mutane? Wallahi ina da mafita. Ku yi haƙuri ku yafe mu. Allah baya yafa haƙƙin wani. Wayyo Allah na. Shine dalilin bakin ciki na. Bugun numfashi director Sinusu Oscar Popotu. Ke mayaudariya ce. Na sani. Mace amana ce. Na sani. Butulu. Na sani. Me kika sani? Yaudara ta akai. Yawan baki. Bugun numfashi coming soon.
washinai 5 ga sun zo, an gwaye 5 ga su, sannan goro guda 5 ya zo gurin nan, ga sadaki ya zo. Saboda haka lalle ki sanar da ni wanda kike so ki zaba. A yi kokari wannan al'amari a tabbatar da yayi. A duk lokacin da za su zo neman aure na zan turo su gidanka a matsayin kawuna. Ka ce dai kawai na kusa fita daga cikin tsiya. Matukar za ka ba mu abin da muke so, wannan ba komai bane a cikin abin da aka samu. Da abin da yake so matukar za mu ga masu gidan rana to mu za a yi da mu. Na tara ku anan ne don in cika wani buri na. Tsakanina da ke ki sani Allah ya isa. Zubunta kamar na marayu ashe mace amana ce. Aiki ne biyo ta kanku. Ba zan taɓa yafe miki ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa banda ke mace ce. Wala ya cin amana. Bugun numfashi. Life is simple but it's difficult to understand. She is an innocent and neutral lover. Genie Boy Investment Limited in conjunction with United Film Production. The makers of Muradu Ruhi comes back with another suspected back the movie. Bugun numfashi. Hankali na ya kasa kwanciya. Kin taɓa ganin haka ya faru? Wallahi amma ina son ka. Ina matukar kaunar ki. Ta wace hanya za mu bi mu cimma burinmu a kansu? Dan Allah ki daina samu kanki damuwa. Amma menene yake shirin faruwa? Wanda kake so ne haka? Lalle akwai gagarumin matsala. Zai iya kwana a cikin zafi domin ya baki sanyi. Ina ta yadda sanyi. Shin me yasa wasu ke haka ne? Mahaukaciya. Karbi kaddara yadda ta zo. Me kike so ki zama? Wane ne wanda ya cancanci zama a cikin gurbin zuciyarki? Bugun numfashi. Deceiving is the only suspected into another dimension. Bugun numfashi. Zai zama gaskiya. Me yasa ba za ki ba shi dama ba? To babu wanda zai san halin da ake ciki. Ban da tabbacin zama a cikin duniyan nan. Story and screenplay from the wonderful award to the winning scriptwriter Abba Harara, executive producer Tini Boy, producer Mudansir Isyaku Dutsamma, assistant director Kannywood the most talented hero Ibrahim Bala. Yanzu me zaki ce wa mutane? Wallahi ina da mafita. Ku yi haƙuri ku yafe mu. Allah baya yafa haƙƙin wani. Wayyo Allah na. Shine dalilin bakin ciki na. Bugun numfashi director Sunusi Oscar Bobotu. Ke mayaudariya ce. Na sani. Mace amana ce. Na sani. Butulu. Na sani. Me kika sani? Yaudara ta aka. Mu wannan baki. Bugun numfashi coming soon. Saboda za a miki yawo da hankali a miki wasa da gwagwarwa. Saboda a tayar miki da hankali kin ga fa Alhaji ya fi son ɗan nan fa abu tayar ya su da ya fata cikin. Ba zai iya yi ba. Babu cin amanar da ba zai iya yi. Ai tun da Allah ya sa matan nan ta samu ta gub da ni. Wallahi kakata ta yanke saka. Yanzu na dawo sabon mutum. Na kiris da Hausa manyan. So yake ta zaman ta bi hanyar da ba ta alheri ba. Kowa damuwa da faruwar wannan abu. Bayan yana da burinsa a ƙasan zuciyar shi. To ai ni ma amana ta. Waye surki. Saboda za a miki yawo da hankali a miki wasa da kwakwalwa. Saboda a tayar miki da hankali kin ga fa Alhaji ya fi son ɗan nan fa abu sayarin ya su da ya The boss lamented in the same destiny, but the calamity it is storm and gaze to the basil. Waye surki. Ki nemi babban mutum mai hankali da tsatse sa'anki wanda zaki aura sai ki dan cike ki sai shi zaki. To in banda abunka ai ya kamata ai maguzi. Baka da mutunci kai a ce mutumin kawai ne kai. Ya kawai da kan zuwa ka haure da Na hauka kada kan mana na hauka. The destination to take off, the destination is to fly up, but the sky is limited to them. Waye surki. Producer Sadia Uwar Soro, assistant director G Sardauna, and directed by Kamal H Mai Katifa. Waye surki. Tsadar rayuwar nan ba karamin damun al'umma take ba. Duk wanda ke gani kuka yake da tsadar rayuwa abu ne. Sai kuma ce ki fa kike cewa ban. Tun da na taso da ƙuruciyata a hannun iyayena, kawo yanzu ban ɗara daga inda suke ba. ‘Yan mata, kyafta! Toyin labai! Duk kiran da ake miki sai yanzu ke ga damar amsa kuma sannan kina ganin mutane a matsayin wa'anda ba sa daraja da kima idan ki.
ba da rigima na zo wajen ki yanzu ba, kuma kada ki kalli da wata manufa can daban. ni ಹೇಳು ಎರಡರಲ್ಲೊಂದು ಇವಾಗ ನಂದು ನಿಂದು ಯಾವಾಗ shine zaka yabo mutane ku zo nan gurin, to hakuri zaka bani ko kuma ka tilasta ni? Wannan yarinya rigima ta hayyawa, kamata na nemi likita ya bani magani. Me shawara ka dai dan uwa? A shawarce kai ka kwa mishi kai tir ಅಲುಕುರ್ದ ಮಕ್ಕಳೇ ಬದುಕಲ್ಲ ಇನ್ನು ಎಣ್ಣೆ ಹೊಡೆದ ಉಳಿತವ. wallahi gan nake taron nan ba za a wanye lafiya ba, saboda gaba ki dai mutanen wajen wani irin harara kawai suke yi mana. Ka san me ake ciki? Ha ba shuga. Ai shi ma dan aske mai gashin bakin sa zan sa ai. Ina cewa da za ta haƙura akan abin da na mata, ni kana da na koma daidai yadda kowa yake gani na a matsayin da. In jan Allah ka duba kyakkyawan mace irin wannan ta ki saurara ta. Ai kai ne ka ja duk wata damuwa, ka gani ko? Dan Allah ka taimake ni ka shawo min kanta. Saniya mafa gwalo take min. Ka bani mafita akan wannan lamarin. Sai ku dakace mu a cikin wannan fim din mai suna Fashin Baki. Yana nan cefe. Ya kamata ba mu ba gurin nan, sun kafa minista ya shigo cikin kasar nan iya san me yake faruwa. Idan muka tsaya wannan yakin ya barke akwai matsala fa babba. Mutanen Afirka da na Amerika ina da tabbaci za su kai hari babban gidan gwamnati na Amerika. Duk yacce za a yi ko rayuwa ko mutuwa, ya kamata a cikin awa 24 mu dakatar da su. A yanzu kowane sakan yana cikin kalubale, kowane dan Amerika yana cikin hadari idan ba dakatar da wannan hari da za a kai gidan gwamnati ba. Ba na tunanin wani dan Afirka ko baka wata zai iya kawo mana hari gidan nan, sai dai dama da akwai mutumin ma ciki, kuma dole mu dakatar, ba za mu gaza ba. Muddin aka ce za a ci gaba da tafiya haka, to lallai kowace rayuwar dan Amerika tana cikin hadari kuma a hannunsa take. Lokacin ya riga ya soma yanzu, sun kure mana, abu ne wanda ba zai yi ba yanzu, lokaci ya kure. Sabuwar fassara daga kafanin Fassarar Tararan TV. Ana kasuwanci da kuma dillancin wannan fim din ne ta hannun babban dan kasuwan nan naku Ji Sardauna. Za ku iya samun sa ta lambar waya kamar haka. Mun gode. nake a gare ki farin ciki na kaunar ki ta shige kalbi na lobayya na da na ta jiran ki ba na amsa soyayyar ki na ruhi na lobayya tashi mun fito dauran aure abokai na har da abba ma dangi na lobayya da anai wata goro ni man ka shafa mana fatiya a daddada kauna. To jama'a, kamar yadda ne muku alƙawarin cewa ni sakaran waka zan saka muku a biyu a to ga ta uku nan ta fara zuwa kafin ta kudi matar. Insha Allah zan saka muku a biyu a ranar Juma'a, kuma zan muku godiyar nan tawa thank you Easy Father Moza Ingila, saboda ina jin daɗin bibiya ta da kuke a channel ɗina Takarai TV Waka. Kuma kamar yadda kuka gani a wannan talla za mu ga inda lokaci ɗaya an jima bata sani ba, kawai ganin mace da gonar daurin aure da waye kai abin sai kun ga ci gaba. Na gode. Cewa komai za ku sha nishaɗi kamar yadda nake muku da farkonci, don haka ku nemi Takarai TV Waka, kuma kar ku manta ku yi min subscribe. Za ku ga inda na zo ina cewa auren soyayya na zo na yi da ke ga gora ga alewa, don haka sai ku bibi wannan channel ɗina, kar ku manta Takarai TV Waka. Kuma masoyana na ji daɗin irin bibiyar da kuke mun. Ina jin daɗin irin bibiyar da kuke mun da kiran da kuke mun, muna gaisawa, kuma wallahi ina jin daɗi sosai. Kuma ƙauna ce ta kawo haka, kuma na gode kuma ina da gaishe ku thank you Easy Father Moza Ingila. Na gode. Shardaina, in kana so ni ko zan gaya maka domin za ka gane dukkan fina.